domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel din tamu mai albarka. Babbar magana, yanzu nan labari ya karaɗe social media, wai ana cewa Shamsu dan iya zai auri Fatima Ali Nuhu, 'yar gidan Ali Nuhu. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin ya karaɗe duniya, ko ina ka zagaya zaka ji ana wannan zancen. Sai dai kuma wasu suna ƙaryata zancen, wasu kuma suna gaskatawa. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji gaskiya akan wannan bayanin na cewa wai Shamsu dan iya zai auri Fatima Ali Nuhu. A yanzu haka dai mai sauraro muna ɗauke da gaskiya akan wannan labarin. Amma kafin mu kawo muku cikakken wannan rahoton, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta muna ƙara tuna maka da ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Tofa, a yanzu nan wani labari ya karaɗe social media, labarin cewa wai Shamsu dan iya zai auri Fatima Ali Nuhu, ma'ana 'yar gidan Ali Nuhu. Kamar yadda aka sani dai mai sauraro, a yanzu haka wannan labarin ya karaɗe social media, inda mutane da yawa sun yarda da wannan labarin, wasu kuma ba su yarda da labarin ba, domin kuwa a kwanakin baya ma idan har ba za ka manta ba, an ta yama ɗiɗi akan cewa Fatima Ali Nuhu za ta auri wannan shahararren mawaƙin, wato kuma Hamisu Breaker. Kamar yadda kuma aka tattauna da Hamisu Breaker, ya ce wannan labarin ba gaskiya bane ba, ƙarya ne, domin kuwa shi Fatima Ali Nuhu tun tana ƙaramar yarinya ma rabon da ya ganta. A yanzu haka kuma sai wani labari ya ƙara karaɗe social media, labarin auren Fatima Ali Nuhu da kuma Shamsu dan iya. Kamar yadda a yanzu haka aka yi ta bayani akan cewa wannan labarin gaskiya ne, wasu kuma suna ta bayanin cewa ƙarya ne. A yanzu haka dai muna ɗauke da gaskiya akan wannan labarin, domin kuwa a yanzu haka kowa na san yana so ya ji gaskiya akan wannan bayanin, domin kuwa labarin ya karaɗe social media, domin duk inda ka zaga sai ka ji ana labarin, musamman ma social media, Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, TikTok da ma YouTube gabaki ɗaya. Da fari dai wannan labarin ya faro asali ne daga TikTok, domin kuwa wasu hotuna ko kuma mu ce wani bidiyo aka wallafa da Fatima Ali Nuhu da kuma Shamsu dan iya, ko kuma mu ce dai hotuna aka hada aka sa wani bidiyo, kamar yadda an zaka ga bidiyon kalla ku ga yacce yake. Kamar yadda aka kalli wannan dan gajeren bidiyon, za ga cewa hotunan Shamsu dan iya aka hada da kuma na Fatima Ali Nuhu, inda ake ta fatan alkhairi ana cewa za su yi aure. Wannan labarin ta nan ya faro asali, domin ko mutane da yawa sun yadda da cewa zai aure ta. A yanzu haka mai sauraro kuma wannan bayanin na cewa wai Fatima Ali Nuhu za ta auri Shamsu dan iya, wannan labarin ba gaskiya bane ba, domin kuwa kawai ƙarya ce irin ta mutane wacce suka saba yi su dora a social media, kuma mutane da yawa su yarda ba za su binciki gaskiya akan bayanin ba, sai su ɗauka gaskiya ne ba za su ƙara bincika ba. A yanzu haka mai sauraro ka ji gaskiya akan wannan labarin, wai na cewa Fatima Ali Nuhu za ta auri Shamsu dan iya. Wannan labarin kwata-kwata ba gaskiya bane ba, domin kuwa daga TikTok ya faro asali, domin kuwa a yanzu haka ba gaskiya bane ba. To dai a